Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tawo mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu. A yau muna ɗauke da wani abun mamaki, abun al'ajabi wanda ya faru a cikin jihar Kano. Na san duk wani mai hankali da tunani zai yi mamakin kasancewar wannan lamari. Amma tabbas haƙiƙa hakan ya faru. Wannan mata da kuke gani ita ce wanda ta kashe 'ya'yanta da hannunta domin tsabagen kishi. Mijinta dai ya ƙara mata, wato sabuwar amarya, inda ya kasance ya kwana a can gidan amaryar. Wayewar gari ke da wuya ta buga masa waya, ita matar tashi ta farko ta ce da shi ya zo gida ba lafiya, inda kuwa ya yunƙura cikin gaggawa domin ya zo ya ga menene ke faruwa a gidan nashi. Zuwansa ke da wuya ya tadda 'ya'yansa cikin jini, sanadiyar uwar ta yayyanka su, ita kuma ta ara a nakare. A yanzu dai haka 'yan sanda na ta neman ta lungu da saƙo. Wannan dai shine hotonta da kuma hoton 'ya'yan nata. Wannan hoto da muka yi amfani da shi hoto ne wanda aka ɗauka a can baya lokacin da aka yi birthday na ɗaya daga cikin 'ya'yan nasu. A wancan lokaci kai daga ganin su ka ce lallai tana cikin shauƙin son 'ya'yan nata, amma ko me ya faru yanzu? Ashe daman kenan son kai ne ba son 'ya'yan ba. To wannan dai wani salo ne na daban. A da yanda muka saba gani abun yana tsayawa akan iyayen yaran ne, wannan karan kuma sai gashi ya afku akan 'ya'yan su, kuma ko me laifinsu? To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, sai mun sake haɗuwa a wani labarin na